maman kaji fa ba dambe za ta yi ba, kuna ji ba fa dambe zan yi ba fa, hada abinci za mu yi, kun gani yau kajin mu kwanan su 6. to na manta ban gwada muku yadda ake ba, amma jiya muka fara hada musu abinci. Hasko nan kun ga nan zogale wannan bommil kashin shanu wanda ake konawa, wannan kuma limestone, wannan kuma kuka, normal kuka da muke miya da shi mai daɗin nan shine wannan. So kun san kuka ko a jikin ɗan adam ma yana da amfani sosai, balantana kuma jikin kaza. Ga zogale, kun san aka ce zogale tafi kaza ko zogale, amma jikan malam yace uban su yace a gidan ubanku. To abin kenan. So yanzu bari mu fara hadawa, saboda kar mu rinka hada buhu daya, saboda kun san kaji suna da yawa, kar mu rinka hada buhu daya a gaji a sake hadawa. So shi yasa muka decide sai mu hada guda 5 yau da ko mu gani. To bismillah. To kun ga haka? To dan Allah ka saurara, ba wai sai ka ce wai yaya ake zubawa ba. Yau ina so in gwada muku once and for all ku ga ya ake. Kun ga zogale? Kun gani? Zogale cikin hannu na daya. Kun ga kukan kuma fa ba wai za ku ce dan kawai kukan kaji bane, ka je ka siyo kukan da ba ta da kyau. Kuka ne mai kyau wannan, lafiyar kuka ce wannan. To kun gani? Kun ga da na cika hannu na dai ko? To wannan kuma kun ga na saka hannu ɗaya ko? To yanzu wannan shi limestone da kashi so biyu zaka zuba in ka da hannunka biyu haka, in ka da hannunka biyu. Kun gani? To na gama da shi. To saura wannan. To kun ga wannan din ma? Kun gani? To kun gani? To sai ka mixing din shi da kyau, ya mixu da kyau. Haka. Kun gani? Wani zai ce me yasa sai buto, idan ka hada na bude ya fi maka sauki. In ka hada bude kawai iba za ka yi kana ba su, ba wai kullum ka zo sai ka sake hadawa ba. Kun gani? Kun gani da ya hadu? Kun gani? Sai ka hada shi thoroughly, ya yi mixing da kyau. Kun gani? Matso da shishe da sukanin da ya haɗu. To kun gani? Kun gani da ya haɗu ko? Kun gani? To haka ake yi. Yawwa. To kun gani?